أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوانا يا نيجيريا السلام عليكم. نبارك الله سو مبارا غوديا غا الله كما غودي وا دوكا الأمة النيجيريا وداندا أو مسمى أو نزكاني نزاغا غرورو عدك أويكا دبراني naga hanyoyi naga makarantu naga asibitoci naga irin halin da mutane suke ciki kuma muka yi lafiya muka gama lafiya ba tare da wani yayi wani abu na nuna kiyayya ba saboda haka muna godiya kwarai da gaske kuma muna godiya da duka yan Najeriya suka fito suka yi zabe a wannan lokaci musamman ina so in godiya jama'ar jihar Kano da ma arewa gabaki daya waɗanda suka fito duk da matsaloli da aka samu iri-iri suka nuna soyayya suka yi zabe musamman a jihar Kano muna ganin mun shirya zaɓuɓɓuka nan kusan 100 bisa 100 amma dai saboda harka ta haramba da sauransu aka sami ɗan kujeru kaɗan waɗanda ko dai ba a gama zaɓensu ba ko kuma aka ba waɗanda suke wata jam'iyya saboda haka muna gode musu kwarai da gaske muna fatan Allah ya bar mu tare kuma Allah ya ci gaba da kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a nan nake jawo hankalin al'umma na ƙasar nan musamman na jihar Kano da su tsaya bisa ga tsari da za a yi zaɓe ranar 10/11 ga watan uku na wannan shekara wanda za a zaɓi gwamnoni muna fatan Allah ya ba mu nasara jama'a assalamu